ana ta cece kuce akan yarjejeniya da gwamnatin tarayya ta sa hannu. Ana tuhumar cewar wannan yarjejeniya ta ba da damar auren jinsi da rashin nuna kyamata ga waɗanda suke wato aikin mutanen annabi Lut na maza da mata da sauran abubuwa na karkata. To gwamnatin tarayya, ministoci biyu sun fito sun yi bayani cewa yarjejeniyar bata hada yarda da yin wannan ba a bisa da awarsu, bayan mun san cewar a lokacin shugaban kasa wanda ba musulmi ba Jonathan, an yi doka wanda ya sa hannu a kai wadda ta haramta auren jinsi a wannan kasa. Yau shekara 10 kenan da sa hannu akan wannan doka. Doka ce ta kasan nan wanda 'yan majalisa suka yi, wanda yana ɗaya daga cikin abin da musulmi da kirista duk sun haɗu akan inkarinsa. To buɗe wannan ƙofa da yin abin da yake zai kawo yarda ga wannan tsari, wallahi zai janyo mana masifa da Allah ne kaɗai ya san iyakanta. Mu sani fa al'umman nan da yawan mu wanda yanzu ragaman mulkin ƙasar yake hannunsu masu tafiya ne, waɗanda za su taso baya su suka fi yawa, samari da yara su suka fi yawa a cikin wannan al'umma. Waɗanda suke jagorancin ragamar wannan al'umma su ne kalilan, su ne 'yan kaɗan. Me suke so? Suna so su bar ma wannan al'umma hali ne na masifa da fitina, ba sa tunanin 'ya'yansu da jikokinsu. To ala ayi halin, su ita gwamnatin tarayya ta fito ta yi bayani na barrantar